Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shi ne ɗan China da ya kashe 'yar Najeriya, Ummul Kulsum, wadda aka fi sani da suna Ummita. Allah ya shikanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya kiyaye nan gaba faruwar irin haka. Saura hukumomi da suka kama shi yanzu su tabbatar da a yanke mishi hukunci daidai da laifin da ya aikata. Saboda ba sabon abu ba ne, ba kasafai ake hukunta 'yan ƙasashen waje idan suka aikata laifuffuka a ƙasashenmu na Afirka, musamman idan mutum mai hannu da shuni ne. Mun saba ganin abubuwa na ban takaici suna faruwa a ƙasashenmu, musamman a ce mutum ɗan ƙasan Amerika ne ko Ingila ko Faransa ko China da sauransu dai. Saboda ba kasafai suke shigo ƙasashenmu ba su da takardu ko kuma ba tare da sanin gwamnatocin ƙasashensu ba. Don haka hukumomin Najeriya ko in ce hukumomin Kano ya kamata su tabbatar da an ƙwato ma wannan baiwar Allah haƙƙinta. Ba za a iya dawo da rayuwarta ba, amma za a iya yi mishi hukunci da kuma ya biya diya ta yadda iyayenta da 'yan uwanta hankalinsu zai ɗan kwanta. Amma irin wannan abubuwa da suke faruwa a ƙasashenmu, idan wani ne mai hannu da shuni ko ɗan mai hannu da shuni ko da ɗan ƙasa ne, ballantana a ce ya zo daga ƙasashe irin waɗancan, Allah ya rufa asiri, Allah ya kiyaye faruwar haka nan gaba. Sauran 'yan mata ko kuma mutane sai su rika yin taka tsantsan da mutanen da za su yi alaƙa da su, musamman alaƙa mai tsada irin ta soyayya wadda za ta iya kaiwa ga a yi aure. Duk da dai laifi ne babba a yi alaƙa da mace za ta yi da wanda ba musulmi ba ta soyayya, hasali ma haramun ce. Don haka sauran 'yan mata sai ku kiyaye da irin wa'annan soyayya, wanda ba ni da tabbacin cewa shi ba musulmi ba ne, amma yana da zato mai yawa, kashi 90 cikin 100 cewa ba musulmi ba ne. Allah ya kiyaye.